Murna muke abin alkhairi. Malon wani yare na hankali kawai ga shi mun da wuna ta jiran shi mun ajiye kayan aiki kuma ya ji ya yi zaman shi da la. Salamu alaikum. Amin alaikum salamu. Malon kai kuma awa da Allah ya za ka yi mana haka muna jiran kai gashi mun tattaro kayan aiki kai kaɗai ake jira a har an kunna kamera kuma. Aikin ni da an kai ma gori an kai ma faɗe. Kana da wani gatan ka ne wa kake da shi wani aiki da ka yi in ka bar aikin fim. To ko dai ban da kowa yanzu dai Allah ya kawo min kowa. Malai me kake nufi? Ina nihin na yi gurin mai gida na. Ina ka tafi kenan. Yanzu ina Kebbi ina a garin Argungu garin na Bame. Garin Sarki Sama'ila Mera. To gurin waye kenan? Wajen injiniya Abubakar Sadiq jakaran Kebbi. Kai. Wallahi wurin mai girma dan girma ni taho. To ko dai ni wa kawai an tayo ne in taho ni wa. Kai ma shanya fit din zaka yi kenan ka shanya sarkahehi. Gaskiya zan taho ni wa ko sana'an su gwamnan nan su shugaban kasa sai ya bani. Gaskiya ya sauri dan girma na wanda mutumin da ko kwana haka cikin hansari na nisha zaka je na hadan a basu a miƙa musu a tallafa musu talakawa kenan wallahi sai ka je hina ta cewa hina ta kiran su bala hina cewa taho kai ma bala ka miƙa musu ku sa hannu a taimaka musu a agaza a tallafa ma talakawa amma ni ba ni dawowa sai na dawo da mota sai yara. Kai matsalan ma ba ni da kuɗin mota ne. Ka ɗai shigo mota ko baka da kuɗin mota ka taho baka za a yi. Ko baka da komi sawo kayan ka ɗai mota ka taho. Wallahi wurin kwanan ka bai wuya. A cishe ka har ai ma guzuri in za ka koma. Ai mai girma ɗan girma na kuma ya gado na halin girma. Wallahi ɗan girma ne. Jakada ba? A ganin nan da. Yawwa to sai ka zo. Wani kamar malo ɗan fim. Ni na ya an kai hala. Assalamu alaikum. Malo ɗan fim. La, kai ga malo ɗan fim. Ko na kai na ɗan fim. Ka dai taɓa yanzu ka ji daɗi. Wallahi ko. Ka ga nan live. Wallahi na ga ɗan fim. Ka ga ɗan fim live. Iko Allah yau ga ɗan fim cikin Argungu. Ni ma na yi ritaya na bar fim yanzu. Ka bar fim? Na bar fim. To wai saboda ni? Saboda ayyamin gorin mai gida an ce ban da kowa. To ni kuma na to in nuna musu ni adda kowa. Jihar Kebbi ta muta. Muna da ɗan girma wanda ya gado na halin girma. Shi awa. Jakada. Injiniya Abubakar Sadiq. Haka take. Jakada kai. Kuma jagora na cikin jahula kwankwasiya. Kwankwasiya. Saboda amana kwankwasa ya jawo shi ga jiki haka. Gaskiya na haka take. Kwankwasa ya mai. Haka take. To ko cikin jihar Kebbi yana ɗaya daga cikin masu daraja. Kuma shi har kullum bukata ta buri ne ga cewa ya taimaki al'umma. An biɗo mahita wacce za a taimaki talakawa. A biɗo musu abubuwan yi don su dogara da kansu. To mu ƴan Argungu buri ne kenan. Mu ƴan Argungu ba mu da mutum guda da muka bugun gaba da shi irin jakadan Kebbi. A babu shi. Ba mu da shi. Babu kamar. To wallahi ka rike mai gida. Wallahi na rike su. Ka rike mai gida. Dan haka kai ka san an ce da dan gari akan ci gari. Gaskiya na. Sai ka zama kafa ta yanzu akwai wuraren da ban sassani ba. Gaskiya na. To dan haka yanzu tare muka tafiya. To gaskiya akwai jigajigai mutum biyu da zan iya kai ka wurin su. Za su yi ma hanya. Akwai talbar diggi. Bala ba wa baraƙi. Allah ka gani. Yana da talbar diggi ba. Talbar diggi. Bayan shi akwai wani raba Alhaji Musa mai katako. Coordinator ne na kwankwasiya. Manya na. A to wallahi sai ka kai ni wajen. To malo inda wannan na baka matsala mutai. Ka Allah ya hada da dan fe. Akwai kuma aboki na dan sholi na nan tafi. Dan sholi. Shi ba dan fin na san shi. Dan fin na ina nan tafi. Ina ganin fin din shi. A dan fin na. To mutai. Murna muke abin